Fikira 24 TV, tashar labarai da babu gargada a cikinsu. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Idan wannan shine zuwanka na farko ko zuwanki na farko, to dan Allah dan annabi ki danna mana ƙararrawa domin sanar da ke sabuwa ko kai sabon ɗauka a duk sanda muka sanya. Ma'abuta Fikira 24 barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To a yau za mu je ga jerin birane 10 a nahiyar Afrika mafiya kyawu. Birni na 10 Johannesburg da ke Afrika ta Kudu. Johannesburg yana daga cikin birane mafi kyawu a nahiyar Afrika, kuma Johannesburg birni ne da yake cike da nishaɗi, annishuwa da walwala. Kuma Johannesburg yana daga cikin biranen da ake son halarta a nahiyar Afrika. An fi ziyartar Johannesburg a watan Maris zuwa watan Mai. Haka zalika ana ziyartarsa a Satumba zuwa Nuwamba. A Johannesburg ana amfani da kuɗi mai suna Rand na Afrika ta Kudu. Birni na 8 Cairo da ke ƙasar Masar, wato Egypt. Birnin Cairo birni ne mai matuƙar tarihi mai kuma nishaɗantarwa. A duk sanda ka shiga Cairo za ka ga abubuwan annishuwa, nishaɗi da kuma ilmantarwa. Ana gudanar da bukunkuna a Cairo kwarai da gaske, kama daga bukunkunan al'adu, gargajiya da sauransu. Ana ziyartar Cairo domin a ga pyramid. Birni ne mai matuƙar kyawu da jama'a suke son halarta. An fi halartarsa a watan Maris zuwa Mayu da Oktoba zuwa Nuwamba. Suna kashe kuɗin da ake cewa pounds, wato Egyptian pounds. Sai birni na 7 wato Nairobi ƙasar Kenya. Nairobi ƙasar Kenya birni ne mai matuƙar kyawu da ɗaukar hankali. A duk sanda ka je birnin za ka tarar da abubuwa na tarihi masu ɗaukar hankali. Turawa 'yan nahiyar Turai da 'yan nahiyar Asiya da Amurkawa duka suna sha'awar zuwa wannan birni na Nairobi ƙasar Kenya. An fi ziyarar birnin a watan Yuni zuwa watan Oktoba kowace shekara. Haka zalika suna kashe kuɗin da ake cewa shilin. Sai birni na 6 Marrakech. Birnin Marrakech a ƙasar Morocco yake, ƙasar da take a arewacin Afirka. Morocco dai kowa ya sani ƙasa ce da ta yi iyaka da nahiyar Turai, wato da tekun iyakar nahiyar Turai kenan. Birni ne mai matuƙar kyawu da ɗaukar hankali, yana da abubuwa na tarihi irin na Larabawa. Ana ziyartar birnin ƙwarai da gaske, musamman daga watan Maris zuwa watan Mayun shekara. Suna kashe kuɗi Moroccan dirham, wato suna kashe kuɗin dirham. Sai birnin Lagos da ke tarayyar Najeriya. Birnin Lagos birni ne mai girma a Najeriya, kuma akan masa lakabi da cinkus ɗakin tsimma. Idan batu ake na kyawu, birnin Lagos yana daga cikin biranen da suke da kyawu a nahiyar Afirka. Saboda yana da ruwa ana ziyartarsa kwarai da gaske domin kai iyali a kuma yi nishaɗi kwarai da gaske. An fi ziyarar birnin a watan Nuwamba zuwa Fabrairun kowace shekara. Haka zalika suna kashe kuɗin da ake cewa naira. Sai birni na 5 wato Accra da ke ƙasar Ghana. Accra tana cikin ƙasashen yammacin Afirka wanda ake matuƙar zuwa yawon buɗe ido. Tana da birane, cikin biranen an fi ziyarar shi wannan birni na Accra. Yana da gurin shakatawa da daddare kwarai da gaske masu matuƙar kyawu da ɗaukar hankali. An fi ziyarar birnin a watan Yuli zuwa Oktoba, kuma suna kashe kuɗin da ake cewa cedis. Sai birni na 4 Dakar da ke ƙasar Senegal. Birnin Dakar birni ne mai matuƙar tarihi, yana da lambuna haɗe da gurin shakatawa. Ana ziyarar birnin ƙwarai da gaske. Masu yawon buɗe ido daga Turai suna shigowa nahiyar Afirka, musamman birnin Dakar da ke ƙasar Senegal. An fi ziyarar birnin a watan Agusta, kuma suna kashe kuɗin da ake cewa CFA franc. Birni na 4 Cape Town a dai nahiyar ta Afirka, kuma a ƙasar Afirka ta Kudu. Wannan ƙasa tana yankin da ake cewa Heart of Africa. Cape Town birni ne mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Yana daga cikin jerin birane a duniya da suke da tsaunuka da kuma gurin shakatawa na gani na faɗa. Cape Town birni ne da yake cike da abubuwan al'ajabi kwarai da gaske, kuma an fi ziyarar gurin sau 2 a shekara. Watan Maris zuwa watan Mayu, sai watan Septamba zuwa Nuwamba. Kuma a birnin ana kashe kuɗin da ake cewa Rand.
Birni na uku Windhoek da ke ƙasar Namibia. A baya birnin Windhoek yana daga cikin ƙasar Afrika ta Kudu, kafin daga baya a yanke shi ya zama yanki mai zaman kansa a 1990. Windhoek shine babban birnin ƙasar Namibia. A birnin akwai abubuwan tarihi, ana ziyartar shi kwarai da gaske, daga neman ilimi, yawon bude ido da kallon abubuwan tarihi musamman na ƙasar Namibia. An fi ziyarar birnin a Disamba zuwa Fabrairu. Haka zalika suna kashe kuɗin dala wanda ake cewa Namibian dala. Sai wato birni na ƙarshe da ake cewa Kigali, shine birni mafi tsafta a nahiyar Afrika baki ɗaya. Kamar yadda ƙasar Singapore take mafi tsafta a duniya, shi kuma Kigali da yake ƙasar Rwanda shine mafi tsafta a nahiyar Afrika. A duk wanda ya ziyarci birnin yakan ba da labarin abubuwan al'ajabi da mamaki da ta'ajibi da ya gani a wannan birni na Kigali. Kuma birnin shine na ɗaya a mafi kyawu a nahiyar Afrika. An fi ziyarar birnin daga watan Yuni zuwa Satumba, kuma suna kashe kuɗin da ake cewa franc, wato Rwandan franc. Jerin birane 10 kenan mafiya kyawu a nahiyar Afrika. Ku ci gaba da kasancewa da Fikira 24 TV. Fikira 24 TV, tashar labarai da babu gargada a cikinsu. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Idan wannan shine zuwanka na farko ko zuwanki na farko, to dan Allah dan Annabi ki danna mana ƙararrawa domin sanar da ke sabuwa ko kai sabon ɗauka a duk sanda muka sanya.